shi za mu yi. Ke PDP muke yi don ku. Na gode. Mu ɗan jami'a shi za mu yi. Ke APC ba za ki rabauta ba. Kai jam'iyyar 'yan Daudu ba. Alhaji Mansur ɗan jami'a shi za mu yi. Na gode. Mu ɗan jami'a shi za mu yi. Ɗan jami'a shi za mu bi. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Wanda Aliyu ke ga mujaddada. Mu PDP muke a jihar Kebbi ba wai jam'iyyar 'yan Daudu ba. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Wanda Aliyu ke ga mujaddada. PDP muke a jihar Kebbi ba wai jam'iyyar 'yan Daudu ba. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Wanda Aliyu ke ga mujaddada. PDP muke nan jihar Kebbi ba wai jam'iyyar 'yan Daudu ba. Da sunan Zuljalalu makagin nan da ya gaji yanzu da nan gaba. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Komai Allah ya so shi za a yi ba za mu kauce faɗar gaba. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Mai nema kai kace don soka in ya zo ba za ya ji babu ba. Mu ɗan jami'a shi za mu Ka bi. ƙara kula ni sarki rabba na gun waka saka ni son gaba. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Wanda Aliyu ke ga mujaddada. PDP muke a jihar Kebbi ba wai jam'iyyar 'yan Daudu Ke ba. ƙara dubun salati ga annabi gatan kaunu baban Fadima. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Tsira da isa minci rabba na gun kaka ga 'ya'yan sa'ima. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Asalai asa da sahabi kaunar su ta zama dole wa. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Sharifai rabbi har ni ma aga dan jami'a babban uba. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Wanda Aliyu ke ga mujaddada. PDP muke a jihar Kebbi ba wai jam'iyyar 'yan Daudu ba. Jihar Kebbi assalamu alaikum ga wata shawara sai mun kula. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Mutanen Gwandu sakon naku ne mu guje wa masu walawala. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Yake galeru sai ku barar da mulkin nan da ba ku da walwala. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Canji kawai shi za mu PDP ba za mu wahalta ba. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Wanda Aliyu ke ga mujaddada. PDP muke a jihar Kebbi ba wai jam'iyyar 'yan Daudu Ke ba. zaman ka lafiya mijin su Asiya da san ilahu kai ne za ka yi. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Bakunta ma mijin Maryam ganwan kasa hawanka da sosai. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Don karfe masoyin jama'a gwanda Aliyu kai suka ra'ayi. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Shiga da kewaye duk naka ne kai muka so ka kai ba wani ba. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Wanda Aliyu ke ga mujaddada. PDP muke a jihar Kebbi ba wai jam'iyyar 'yan Daudu Ke ba. kunga da kunga ba ku iyawa kun dage a bare ku kuje da shi. Mu ɗan jami'a shi za mu Kun bi. jarraba wagga jam'iyyar karaba wani ci gaba da ta zo da shi. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Mulki a Abuja dai ka kammala daga yau babu kai kuma babu shi. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Sharrin ka ka dunkule ka zaga kai kan sai makanka bakin uba. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Wanda Aliyu ke ga mujaddada. PDP muke a jihar Kebbi ba wai jam'iyyar 'yan Daudu Ki ba. wakili na gari shi muka so ba wanda ka cutuwar mabiyansa ba. Mu ɗan jami'a shi za mu Ke bi. wanda idan ya samu yana duban talakansa ba ya guje su ba. Mu ɗan jami'a shi za mu Mun bi. jarraba wanga mun kare kamshin kuri'ar mu ba zai ji ta ba. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Mu dan jami'a shi za mu bi ba wai dan kwadar ta buɗe ba. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Wanda Aliyu ke ga mujaddada. PDP muke a jihar Kebbi ba wai jam'iyyar 'yan Daudu ba. Kasuwa in babu al'umma mai kaya kaga ba shi da walwala. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Siyasa ba ta yi da faɗa neman jama'a ake in ka kula. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Jama'a nan takara na mari kulkar ka sake ka je kusa kai bala. Mu ɗan jami'a shi za mu Ko bi. da mari dole sai sun yi su APC ba za a kira bauta ba. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Wanda Aliyu ke ga mujaddada. PDP muke a jihar Kebbi ba wai jam'iyyar 'yan Daudu ba. Kutuna mun tura wani wakilci bai juyo ya dubi ɗayan mu ba. Mu ɗan jami'a shi za mu Ke bi. ba shi Aliyu ba shi aje ga bai bi binciken 'ya'yansa ba. Mu ɗan jami'a shi za mu Ina bi. wanda gaba ɗaya sun kace ba su ma san shi yana mulkar su ba. Mu ɗan jami'a shi za mu San bi. baya kula da haƙƙin tallaka to bana mu ba ma zaɓe ka ba. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Wanda Aliyu ke ga mujaddada. PDP muke a jihar Kebbi ba wai jam'iyyar
gyara zaman ka sha kurmin ka na tare da rabbi ba shi da fargaba. Buɗan jami'a shi za mu Ke bi. masu kilani ya kuyi kai ba za mu hana mu biri wasa da saba. Buɗan jami'a shi za mu bi. Ilahu ka kai mu da ranar da kan 11 ba za ka gane su ba. Buɗan jami'a shi za mu bi. Wando aleru ne ga mujaddad. PDP muke a jihar Kirba wai jam'iyyar 'yan daudu. Wannan ɗana jam'iyyar APC wallahi babu daɗi ko kaɗan. Buɗan jami'a shi za mu bi. Jam'iyyar 'yan handama jam'iyyar da ba su da tausayi ko ɗan kaɗan. Buɗan jami'a shi za mu Don bi. Allah ya nufa haƙin jama'a sai ya rike ku a nan da can. Buɗan jami'a shi za mu Bana bi. mu ɗan jami'a shi za mu bi ba wa'e masu tallar gaibu ba. Buɗan jami'a shi za mu bi. Wando aleru ne ga mujaddad. PDP muke a jihar Kirba wai jam'iyyar 'yan daudu ba. Buɗan jami'a shi za mu bi. Wando aleru ne ga mujaddad. PDP muke a jihar Kirba wai jam'iyyar 'yan daudu ba. Siyasa ra'ayi ce ba shi da dole na so abin da ka zo da shi. Buɗan jami'a shi za mu bi. Wani zai ɗofari wani koriya wani ko guda shi babu shi. Buɗan jami'a shi za mu bi. Shi so kaga ikon rabu ne ga idon wani baka ta goma shi. Buɗan jami'a shi za mu Allah bi. sa ya fahimci wannan tsokaci ba tun yanzu za mu take awo. Buɗan jami'a shi za mu bi. Wando aleru ne ga mujaddad. PDP muke a jihar Kirba wai jam'iyyar 'yan daudu ba. General Aminu banda uba ne inda ya ga ka ba ma juya kai. Buɗan jami'a shi za mu Da bi. babu aleru zaki ko ka tsufa aradu ba a gaba da kai. Buɗan jami'a shi za mu Ga bi. Alhaji Shehu Mashal jirgin PDP aje ga muje da kai. Buɗan jami'a shi za mu bi. Ga ɗan jami'a hasken gari APC ba za ki rabauta ba. Buɗan jami'a shi za mu bi. Wando aleru ne ga mujaddad. PDP muke a jihar Kirba wai jam'iyyar 'yan daudu ba. APC da yarda rabbana ba za ki kara rikar mu ba. Buɗan jami'a shi za mu bi. Tsintsiyar wahala ke sharo ya baki sharo abin alfanu ba. Buɗan jami'a shi za mu bi. Ina tausan kaɗan APC domin ba uwa kuma ba uba. Buɗan jami'a shi za mu bi. Bange da shi yau warware tsintsiya wata maganar mu da ita fi sai gaba. Buɗan jami'a shi za mu bi. Wando aleru ne ga mujaddad. PDP muke a jihar Kirba wai jam'iyyar 'yan daudu Mai ba. nufin gyara ya zo mu cira jirgin lema ba za ya ki wani ba. Buɗan jami'a shi za mu bi. Ku kaura cewa banzan rijiya ka ja ruwa baka sha su ba. Buɗan jami'a shi za mu bi. Turin motar bala mu mun gaji mun tura ba zai ɗauke mu ba. Buɗan jami'a shi za mu Wani bi. ja gaba dole sai ya ja gaba gaban da ba ta gabansa ba. Buɗan jami'a shi za mu bi. Wando aleru ne ga mujaddad. PDP muke a jihar Kirba wai jam'iyyar 'yan daudu ba. Ni dai wani ba ni kula da shi ya shiga uku 'yan harkun kula. Buɗan jami'a shi za mu bi. Kowa ya kira ruwa shi za su ci tun yawa da ba shi da walwala. Buɗan jami'a shi za mu In bi. dai ganye ya faɗi a reshe ya shiga uku ba shi da walwala. Buɗan jami'a shi za mu bi. Dutsen kirki ba zai ki ubansa ba in kuma ya saki kudu bai gaba. Buɗan jami'a shi za mu bi. Wando aleru ne ga mujaddad. PDP muke a jihar Kirba wai jam'iyyar 'yan daudu Rage ba. alfahari da kurin na isa iya magana fa jari kai bala. Buɗan jami'a shi za mu Dan bi. Allah shi ka ba bawa abu ko da nazari sai an kula. Buɗan jami'a shi za mu bi. Ana ma dan uwa ba sabba bara na dakata dan na kula. Buɗan jami'a shi za mu bi. In na tsaya ga zancen wancan feji na ba za ya ishe ni ba. Buɗan jami'a shi za mu bi. Wando aleru ne ga mujaddad. PDP muke a jihar Kirba wai jam'iyyar 'yan daudu ba. Kana ta kiriniya a cikin gari baka san ma waɗanda ka son ka ba. Buɗan jami'a shi za mu bi. Yi kokari ka sayar ta garin ka na tsallake ba zai yi suki ka ba. Buɗan jami'a shi za mu Ce bi. kai ba na karaba a garin ka dan ban ma ga ana yayin ka ba. Buɗan jami'a shi za mu bi. Mu dan jami'a shi za mu bakin kasko ba ma ga farin ka ba. Buɗan jami'a shi za mu bi. Wando aleru ne ga mujaddad. PDP muke a jihar Kirba wai jam'iyyar 'yan daudu ba. Mu
Audu ba. Mu ɗan jami'a shi za mu Mu bi. ba mu biyar kuma Solawan. Mu ɗan jami'a shi za mu Alhaji bi. Mansur shi za mu. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. PDP muke yi dan ku. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. APC ba za ki rabauta ba. Mu ɗan jami'a shi za mu Na bi. dododo mu ja gaba shugaba. Mu ɗan jami'a shi za mu Mai bi. ATM ya ya tallafa. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Ahmad Tijjani dole na gaida ku. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. ATM je gasa yawa. Mu ɗan jami'a shi za mu Ina bi. baba Leru dole mu je da kai. Mu ɗan jami'a shi za mu Ga bi. Marshal dole ne mu sako da kai. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Bakarin sufi ba za ni guje ku ba. Mu ɗan jami'a shi za mu bi. Bakarin sufi ba